Aje na jika zo da waka la ilaha na sai akwai abin su ci kuma manzo sai rasulullah sallallahu alaihi wasallam an gama ja ta duniya sunana ina cike da farin ciki tas fuskanka ya nuna da annashuwa da kai wenene ya buga maka farin ciki shi ma lafiya to wai ja ta duniya a duniya me ake nema rahama ubangiji da albarkan duniya da laira to Allah ya ba mu rahama na farko ya saukan mana da ni'ima ya saukan mana da albarka uku a Najeriya mu Allah ya gama mana komi tunda Allah ya ba mu Alhaji Balawunti to a dai kana ta kama da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba wani malucin da ya sa ya tura ka ya gaskiya ne wanda na ta kama da sadaka da zaka da kyauta da taimako makabarta an jara asibiti an jara hanya an jara to dadin dadawa ma na ji wani labari wanda ya buga zuciya na ya buga manufashi na hankali na ya tashi na ja na gagarumin sanarwa cewa za a bude dakin Allah shi ya betu lamarin gaskiya wato Alhaji Balawunti me magana da na Bauchi naman kai magana fadi a kara babu shi duk aikin alheri anan ya sa gaba dan ya sa gaba haka ne una gina makaranta aiki shi ne dan marayu nashi ne ci gaban al'umma nashi ne masallatai ya saba a ba matasa aikin yi an dade ana yi kuma an dade ana fadi kuma an dade ana cewa gashi an dade ana cewa ku zo ku kwashe an dade ana cewa naku ne an dade ana cewa ku ba marayu an dade ana dibo ana ce ku taimaki wanda ba shi da shi an dade ana fadi cewa ko me ka samu ka cire na Allah ka bayar gaskiya jatau duniya sunan na kenan duk abin da ake nema na aikin alheri Alhaji Balawunti ya cika kaf mu ba abin da za mu mai sai dai addu'a to kana ji ko Allah ya yarda oga abin da yana so ya sama duniya Allah zai mai in Allah yarda to jatau duniya azumi yanzu ya taho wallahi ka je ka ga yadda ake hidima na azumi don ci gaban al'umma wasu idan watan azumi ya yi guduwa suke shi kuma ya zawo daram dam don taimakon al'umma ka ce azumi ya zo ka azumi ya zo to na gode janji Allah ya samu dace kaji ba sai da kai magana gaba da sai ka rushe wani ka ce wai azumi ya zo na san ne azumi ya zo amma da man da ne wallahi na azu da jirmala a dan Balawunti bai ga oga ba oga bai zai ga mu ba a dan oga bo Balawunti ya ga oga to oga zai ga mu amma wallahi azumi una na azu da jirmala masala ma yanzu da wani zaka ci da bociti siminti zaka a bociti nika zaka ji ko da min na azu da jirmala zai koma lakwajan azumi na can ba zan yi aboci ba